أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين آمين. اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. اللهم افتح علينا حكمتك وانشأ علينا رحمتك يا ذا الجلال والإكرام. اللهم نور بكتاب قلبي وأدلي به لساني واشرح به صدري واستعمل به جسدي بحولك وقوتك فإنه لا حول ولا قوة إلا بك. اللهم اجعل نفسي مدنته بلقائك وتردى بقرائك. اللهم ارزقني فهم النبيين وحفظ المرسلين وإلهام الملائكة والمقربين. اللهم أمن لساني بذكرك وقلبي بخشيتك وسبداتك اللهم يا الرحمن الراحمين يا رب العالمين. وأخرج ابن ماجه عن جابر قال رسول الله صلى الله عليه وسلم إن الله عند كل فطور إتقان وذلك في كل ليلة. idan wata Ramadan yayi duk mun zo bude baki Allah zai dinga yanta bayi ya ta yanta bayi ya ta yanta bayi ya ta bangin sai da kai ce kowane dare ne yau da dare a yanta bayi goma a yanta bayi kullum za a dinga yanta ne za a ta yanta a tanka har karshen azumi sai da ba dan komai ba saboda girman azumin Ramadan a wajen Allah kuma an sauka da alqurani ne a cikin wannan watan. Wa akaraja Ahmadu wa ibn Abi Sa'ad wal Hakim an Ibn Abbas qala Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam man fariha bi dukuli Ramadan haramallahu jasadahu ala niran. Abdullahi bin Abbas yace Annabi sallallahu alaihi wasallam yace wanda ya farin ciki da shigo wata Ramadan, ma'ana ya farin ciki da shigo wata Ramadan saboda ya azumin nan abinda Allah ya ma'ana ya farin ciki ne na godiya ga Allah. Ramadan ya zo yi azumin wata Ramadan sannan kuma wasu sun yi azumin wacce shekara kila ba su kawo Ramadan Allah ya musu rasuwa to amma shi ya farin ciki shi Allah ya bar shi ya kawo wannan Ramadan din gashi zai azumi ya farin ciki da kuma irin rahamomin da Allah yake sakawa da irin darajoji da kuma ita kuma ya farin ciki ne saboda yana da yaqinin Allah zai yanta shi, yana neman tsammani ne ma'ana yana neman abin da Allah cikin bayan shi da zai yanta shi ma yanta shi to wanda wannan Allah zai haramta jikin shi daga shiga wuta ba don koyo ba saboda dole kaga ya farin ciki yana so zai ibada ne a cikin wannan watan sannan kuma duk abin da Allah ya hana shi ko wanda ma yake sabo dama zai ga duk watanni yana yi kuma ga wani wata yazo zai mai gedin sa to haka baki ciki zai. Wa karajal Baihaqi an Abi Musa al-Ash'ari an Abdullah bin Mas'ud an Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam idza kana awwal lailatin min Ramadan يقول الله تعالى من ذا الذي يحبنا فنحبه ومن ذا الذي يطلبنا فنطلبه ومن ذا الذي يستغفر لنا فنغفر له برحمة رمضان. ويأمر الله تعالى كرام الكاتبين في شهر رمضان بأن يكتبوا لهم الحسنة ولا يكتبوا عليهم السيئات ويمحو الله تعالى عنه ذنوبهم الماضية. عبد الله بن مسعود yace Annabi sallallahu alaihi wasallam yace idan farko dare na Ramadan mun kai azumi ranar farko da dare Allah ta'ala zai ce waye yake san mu ma'ana waye duk wanda yake san mu muna san shi, wane ne yake neman yarda mu yarda da shi, wane ne yake neman gafara mu gafarta masa saboda albarkan wannan watan. To sai Allah ta'ala ya umarci mala'iku ba su rubuta lada da alhaki a cikin wannan watan Ramadan. Allah zai ce da su ku dinga rubuta musu lada, ku dinga rubuta musu lada, kada ku rubuta musu ma'ana wani abu wanda ba lada ba, ai ta rubuta mana lada, kada a rubuta mana alhaki. Ma'ana an yi bonanza Allah ta'ala ma'ana sai a ta rubuta mana. Sannan kuma na umarce ku a goge laifinsu daga wancan Ramadan. Hadisin baya ya kawo daga wancan Ramadan din zuwa wani a goge duk laifinsu. Ba don kowa ba su da girman Ramadan. Shi ma Ramadan din nan
ma'ana ya samu ma'ana daraja ne saboda sai na rasulullahi, domin Allah ne aka wajabta ma watan Ramadan din, domin Allah ne ya wajabta ma sai na rasulullahi Ramadan din, yace sha Ramadan allazi unzila fil Qur'an, an saukar alqur'ani a ciki kamar azumin nake na Ramadan, kamar na Allah godiya ne ya saukan mana da alqur'ani aya daya ikra, shine muke ga duk wata sai mu zo mu azumci wata, saboda ya samu girma ne shi ba kuma watan saboda dar lailatul qadr, saboda da lailatul qadr da Ramadan saboda da alqur'ani duk sun samu girma mai saboda sai na rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, domin ta bakin sai na rasulullahi aka ji bayanin azumin, ta bakin da sai na rasulullahi aka ji bayanin lailatul qadr, ta bakin sai na rasulullahi aka ji labarin alqur'ani. To Allah ne ba annabi su, ma'ana mu kuma domin a bamu mu rabauta saboda mu al'umma annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Wa akhraj al-Baihaqi wa Asbahani fi targhib an Hasan qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam inna Allah fi kulli lailatin min Ramadan 600,000 atiqin minan nar wa idza kana akilati a'ataka bi adadi man madha. Yace annabi sallallahu alaihi wasallam, Hasan yace annabi sallallahu alaihi wasallam yace lalle ubangiji duk daren Ramadan yana yanta mutum 600,000, duk dare za a yanta a kira mutum ɗaya har 600,000 duk dare 600,000. Saboda haka a wata za a samu wajen kusan an yanta mutum miliyan 18, 600,000. Saboda haka duk abin nan sau 30 shine zan miliyan 18. To shine ya zama wa akhraj al-Baihaqi wal Asbahani an Anas qala qila ya Rasulullah sallallahu alaihi wasallam ayu sadaqat afdalu qala sadaqat fi Ramadan. Anas yace an tambayi Annabi sallallahu alaihi wasallam, ya Rasulullah, ma'ana wani lokaci da idan aka yi sadaka ta fi lada? Sai Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce sadaka a cikin watan Ramadan. Irin masu kuɗin nan da suke siyan shinkafa da taliya suke ba bayan Allah, to lalle suna samun lada a wannan wata, amma kamata yi mutum ya duk wani wata yana yin wannan abin, domin idan Ramadan ya wuce ka tsaya to ladan ka tsaya, amma in ka ci wadai ko da ka rika danyi ne kana bada a ce buhu 1000 ne, to nan bada ko da buhu 50 ne zuwa wata shekarar, ma'ana ladan ka da ka zuba a bankunan lahira to kana ta ƙara sa lada, kana ta ƙara zuba, kana ta ƙara zuba daidai gurin. In ba duk wata ne buhu ɗaya zaka raba, in ba duk tiya ɗaya ne, ma'ana ya zama dai kana yi din tunda Allah ne ma. To saboda haka Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce sadaka ta watan Ramadan ta fi kowace ma'ana lada a wajen Allah. Wa akhraj al-Baihaqi an Ibn Abbas anna Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam qala law ta'lama ummati ma fi Ramadan latamannaw an takuna sanatu kullaha Ramadan. Abdullahi ibn Abbas yace Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce da al'ummata sun san irin darajojin da ke cikin Ramadan, da al'ummata sun san irin rahamar da Allah yake sauka a cikin Ramadan, da al'ummata sun san mana yawan adadin mutanen da suke Allah yake yanta cikin Ramadan, da sun yi buri gaba ɗaya ma shekarar ta zama watan Ramadan, a ce a wata 12 ana azumi, domin su samu wannan darajojin da la'ada, da sun san abin da ke sauka da haka za kuma, domin Allah ta'ala saboda falas da rahamar sa sai ya ce mu yi wata ɗin, idan muka yi kuma idan wani watan ya zo muna kai azumi na farko, sannan Allah ta'ala ya ce to zunubansu da suka yi daga wannan Ramadan zuwa Ramadan a goge mana gaba ɗaya. Allah ta'ala ya yafe mana saboda a goge mana zunuban.